Munirat daga nan Kaduna amma ba wai cikin Kaduna ba ƙauye-ƙauyen Kaduna. Ya tambaye shi inda ka ko ƙauye-ƙauyen ko waje-waje ko baki-bakin Kaduna ko Aksu. Ci baby ci. Ina sa miki shi ki dinga ci. Sunana Zainab daga Adamawa ne. Anti Zabiya kun ba da namba a kira kuma na ji kira a gashi wallahi. Gashi bikina ya so ina son ma abubuwa da kuke. Daman ya ce zai rama. Oke. Ta anan ai ba kai da ita bane ni da kai ne da ita. Ni kuma rama wannan kaza sai ya ce uwan naka. Dan haka kawai kamata naka da tsaro. To ai ni da kai ne ba kai da shi ba.